Ya kai manomi, shin zaka yi farin cikin ganin gonarka ta yi yalwa da albarka wajen samun yabayan amfanin gona? Wanda hakan zai kawo gwamnati da masu bada tallafin noma su garzayo don kawo kuɗin su ya ƙara wa neman ka albarka? Shin dan uwa manomi, zaka so sanin halin da gonarka ke ciki daga ko ina kake? Maza, garzaya ka samu manhajar farm manager. Manhaja ce da za ta taimaka wajen fitar da amfanin gona mai kyau tare da samun tallafin noma daga ko ina a sassan duniya. Manhajar Farm Monitor ita ce kalanda ta sanin kowane irin yanayi gonarka ke ciki tare da sanar maka abin da gonarka ke bukata da kuma lokacin da take bukatar sa. Ba fa kalanda ce wacce ake gane ranaku da kwanan wata ba. Ko daya ita wannan kalandar za ta sanar ma da lokacin da ruwa zai sauka ko shukarka ba ta da lafiya kai har ma yanayin yadda gonarka take tudu ne kokari. Manhaja ce ta zamani mai dauke da sirrin tunani ta hanyar fasahar zamani. Ban fagama ba, ita fa wannan manhaja za su sanar ma me ya kamata ka yi a cikin duk ire-iren yaran da kake bukata. Hausa ce ko Fulatanci, Yarbanci ko Barbarci ko Ibo. Umarni kawai za ka bata sai ta hawa bayani daidai da bukatarka kuma a duk lokacin da kake bukata. Aiki ne kawai awa 24 ba kakkautawa. Idan manhajar Farm App a tsaye yake kyam akan gonarka, tana sanar maka duk halin da gonar ke ciki har ma da hotuna. Ita za ta shirya ma ta kuma sanar ma lokacin da zaka saka taki har ma da asalin yawan takin da zaka zuba tare da nadar maka duk yanayi da halin da gonarka take ciki a hoton majigi muddin noma kake don riba tare da samun yabanya mai albarka. To fa manhajar Farm Monitor ya kamata ka kulla kawance da aminci domin samun albarkar gona da azri mai walci mai kake jira. Mazala tsawayarka ka tafi wannan shafin don ya rajista da amfani da manhajar Farm Monitor a yau.